Umar kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta kamo babban kifin da take hari, wata ko ɗan wasa Rodri, bayan da rahotanni suka tabbatar da cewa kungiyar ta cimma yarjejeniya da Manchester City domin kammala ɗaukar ɗan wasa Rodri, ko kuma ce ta kammala ma a batun ɗaukar ɗan wasa Rodri. Abin da ya rage shine a cikin wannan makon ake sa ran ɗan wasan zai je gwajin lafiya da cike dukkanin sagowar ka'idojin abubuwan da suka kamata domin zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cikakke a yayin da ake shirin shiga kakar wasa ta bana. Barcelona dai ta jima tana ta hankoran ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Rodri bayan da ta gabatar da tayi na farko na euro miliyan 40 da ɗoriya ake watsi da shi. Ta ƙara gabatar da tayi na biyu euro miliyan 50 zuwa 60 wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗin ta sake watsi da shi. A karo na uku ƙungiyar Barcelona ta ƙara gabatar da tayi ga Manchester City akan ɗan wasa Rodri, kuma wanda yanzu haka Manchester City ta yi na'am da amanna da tayin da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatar a karo na uku. Yanzu kuma ya kammala, an cimma yarjejeniya tsakanin kungiyoyin guda biyu inda kungiyar ta Barcelona za ta biya kuɗi da ya kai euro miliyan 60 cif wanda shine aka sa ka'ida akan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spaniya, gwarzon Ballon d'Or kuma gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin duniya da ya gabata. Sai dai kuma akwai ƙarin kuɗaɗe da aka yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu bisa wasu sharuɗa da ya zuwa yanzu ba a bayyana ba, wanda ya kama kuɗin zai kama jimilla euro miliyan 76.5 a cewar David Austin. Wannan na daga cikin kunshin kuɗin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyoyin guda biyu a bisa sharuɗa na add-ons, wato ƙarin kuɗi da za yi, amma dai cikakken kuɗi da aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu shine euro miliyan 60 a Barcelona za ta biya, sai kuma waɗancan ƙare-ƙare. Daman tuntunin an cimma yarjejeniya tsakanin Barcelona da ɗan wasa Rodri kan tsarin kwantiragi da kuma albashi, inda zai sanya hannu akan kwantiragi da zai ɗauke shi har zuwa shekarar 2030 tare da zaɓin ƙarin shekara guda ƙungiyar ta Catalonia. Ɗan wasan zai dinga samun albashi wanda ya kama euro miliyan 27 da ƙari a ƙungiyar a duk shekara. Zai dinga ɗaukar wannan albashi, wanda ya sa Rodri ya shiga cikin ɗan wasanni 'yan gaba-gaba na ɗaya zuwa na biyu a yawan karɓar kuɗi ko kuma mafi yawan albashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu haka. Ana ganin da zuwan Rodri zai ƙara ɗaure tsakiyar Barcelona tan na irin abin da suka jima suna nema ko kuma abin da suka rasa tun bayan ɗan wasa wato Busquets, sai yanzu da suke ganin an samu madadin wanda zai iya irin abubuwa kuma fiye da abubuwan da ɗan wasa Busquets din ya gabatar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai dai Rodri shekaru sun riga sun ja masa rantana ya iya cimma irin abubuwa da wancan ɗan wasan ya riga ya cimma a ƙungiyar ta birnin Catalonia. Yanzu dai yadda dan wasan zai yi gwajin lafiya da tabbatar da shi a matsayin dan wasan Barcelona shine abin da ya rage, da kuma yadda kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta samu madadi cikakke na dan wasa Rodri. Riba biyu kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yau ta cimma, domin ko yanzu haka dan wasa Jōao Cancelo ya dawo kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayan cimma yarjejeniya da kungiyar Al Hilal da ke Saudi Arabia wajen terminating contract ɗinsa, wato sai tatse contract sa a inda yake a matsayi kyauta. Ɗan wasan sun cimma yarjejeniya ne da Al Hilal a yayin da kungiyar take shirin kawo wani ɗan wasa, kuma a ka'ida ɗan wasanni uku ne aka yadda a kawo su daga wato ɗan wasannin ƙasar waje, wato foreigners zuwa gasar kowace kungiya da ke buga gasar Saudi Pro League, sabanin ɗan wasannin da za su kawo na cikin gida ɗan wasannin waje, wanda kuma kungiyar ta Barcelona Al Hilal tana so ta kawo wani ɗan wasan wanda kuma kasancewar Jōao Cancelo ka iya kawo targado da wannan burin nata, wannan hakan yasa ɗan wasa kuma shi ma ba shi da wani buri da ya wuce koma kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Hakan yasa suka cimma yarjejeniya da kungiyar ta Saudi Arabia da kuma dan wasan dan asalin kasar Portugal na katse kwantiragin sa, inda ya zama yanzu free agent, wanda ya sa yanzu haka zai dawo kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ci gaba da taka leda bayan zaman aro da yi a kungiyar. A wani rahoto na daban kuwa ya ce yanzu haka kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tattauna ko tana kan tattaunawa da dan wasa Lautaro Martínez dan asalin kasar Argentina, wanda yake fafata a kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da ke buga gasar Serie A kasar Italiya. Kuma suna tattaunawa da dan wasan tare da agent ɗinsa domin ganin yadda za su iya cimma matsaya, musamman ma idan kungiyar ta rasa damar ɗaukar dan wasa Julian Alvarez da kungiyar Atletico Madrid take mata kwalele, duk da cewa babban burin Barcelona shine yanzu kawo dan wasa Alvarez, wanda kuma shi ma dan wasan bashi da wani buri da wuce koma kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma sai dai Atletico Madrid ta shiga tsakani ta zama igiyar yanke kauna, inda ta ce lalle ilalla idan Barcelona tana son dan wasan ta biya euro miliyan 500 din sakin wannan dan wasan,
wanda kuma maybe idan an hau teburin sulhu za a iya tattaunawa, amma dai kungiyar tana neman akalla kuɗi da ya haura euro miliyan 150 kuma za ta iya sakar wa Barcelona dan wasan. Sai dai Barcelona ta hada plan B dinta inda take son daukar dan wasa Lautaro Martínez. Deco da Hansi Flick sun gamsu da yanayin yadda dan wasan yake buga leda a Argentina da kuma kungiyarsa ta Inter Milan. Wasu rahotannin a baya sun alakanta Barcelona da dan wasa Luis Suarez, dan wasan kasar Colombia wanda yake fafatawa kungiyar kwallon kafa ta Sporting Lisbon da ke kasar Portugal, wanda sai dai kuma daga baya wasu rahotannin suka tabbatar da cewa wannan ciniki ko kuma wannan nema da kungiyar take masa babu shi yanzu, bayan da ita ma kungiyar ta Sporting Lisbon ta sa buri akan dan wasan wanda take so a bada kudin sake shi da yake kusan euro miliyan 100 domin wato daukar shi. Sai dai wasu magoya bayan da suke goyon bayan a ganin cewa an dauko musu Luis Suarez, ita kuma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona dai a yanzu hankalinta yana kan Lautaro Martínez idan har ta gaza samun dan wasa Julian Alvarez. Je kungiyar kwallon kafa ta Liverpool, wanda yanzu haka rahotanni suka tabbatar da cewar kungiyar ta fara tattaunawa da PSG da ke fafatawa a filin wasa na Parc des Princes da ke birnin Paris da ke kasar Faransa domin cimma yarjejeniyar daukar dan wasa Ibrahim Mbaye da kuma dan wasa Barcola. Kungiyar tana son dan wasa Mbaye ko da a matsayin aro ne, yayin da take neman daukar Barcola na permanent deal, wato na dindindin take son daukar dan wasan, wanda yanzu haka rahotanni sun nuna cewa akwai yiwuwar mai karfi da inganci na cewa dan wasan zai iya koma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Yanzu haka dan wasan a karo na biyu ba cikin tawagar kungiyar kwallon kafa ta PSG da suka fafata da kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa a gasar UEFA Super Cup. Yanzu haka da suke fafatawa da RC Lens baya cikin wannan tawagar, saboda wannan ya nuni da alamun cewa dan wasan zai fice, kuma Jonas Walius Eruki ya nuna cewa ba zai ci gaba da amfani da shi ba tunda dan wasan yana son matsawa zuwa wata kungiyar. Wannan ya ƙara tabbatar da yunkuri na Liverpool kuma ƙarin dama ga Liverpool din domin daukar dan wasan dan asalin kasar Faransa, bayan da ita ma kungiyar ta rabu da wasu dan wasanninsa. Sai da cinta da dama an riga an ci mai yarjejeniya tsakanin dan wasa Brazil Barcola da Liverpool kan tsarin kwantaragi da tsarin buga wasa da kuma albashi da sauran wasu abubuwa. Kawai abin da ya rage shine cin mai yarjejeniya tsakanin kungiyar Liverpool da ake wani kabi da Reds da kuma kungiyar ta wato PSG da ke kasar Faransa. Shin ya kuke kallon kungiyar kwallon kafa ta Barcelona tare da dan wasa Rodri? Shin Lautaro Martínez zai iya mai gurbin Julian Alvarez ko kuma zai iya taka rawa fiye da yadda Alvarez zai iya takawa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona idan ta dauke shi? Barcola zai iya haskakawa fiye da kima a kungiyar kwallon kafa ta Liverpool? Sannan Rodri zai iya yin fiye da yadda Busquets ko kuma kuna ganin cewa babu wani dan wasa da zai iya zarce Busquets?